Alhamdulillah, masha Allah. Mun baro baya can ko? Gaskiya ne. Mun ga nasara ko? Alhamdulillah mun ganta. Hakuri ya haifar. An yi mana maganganu wanda yake an nuna kamar mu kanawa ba mu san me muke ba ko? Wai duk duniya a ce wai sai Kano za a yi tashin hankali? Amma ai mun nuna musu a zaɓen farko akan cewa ba za a yi tashin hankali. Duk wani wanda yake neman jafa'i ya faɗa mana a kan ya koma bisa. Amin. Uwa ɗaya uba ɗaya. Gaskiya ne na gida. Kuma na ce la ilaha illallah. da wani daban annabi na in akwai daga ya babu wannan matar la ilaha illallah ba sa ka zama aiki imani ba sai ka so wannan uwanka idan ko haka ne kuma hakan ne ina roƙon arzikin abu guda mun maka ba mun ma ina roƙon arzikin abu guda amma dan Allah mu yi zaman lafiya idan wanda ya ci a mara masa ba ku ji ni da kyau wanda bai yadda ba akwai hanya na shari'a wanda aka amince aka yadda ya bi amma tun da mun ce la ilaha illallah gaba ɗaya kada zuwa ka sauka wa ɗan uwanka ya za ka yi da kalmar la ilaha illallah Allah ma lafiya wa ɗan uwanka gida ya za ka yi da kalmar la ilaha illallah kada mu yadda mu ɓata lahiranmu kan duniya da yake dan takaitaccen lokaci ai min tashin hankali a Gwale in Allah ya da gobe ku saurara za ku ji na kama hanyar Gombe sai da kai ba abin da zai faru in dai soyayya ce wallahi masu kaunar ka ne Allah ya sani kuma daman ku daman kuna tare da masu gaskiya ne zai gaba amma an yi mun alkawari za mu tashi